الرحمن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya rame ka mu yau safiya ta 6 ga watan 7 a hijira ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1417 wanda ya dace da safiya ta 17 ga watan 11 hijira ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijira al-miladiyya ta annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara 1996 to Allah mai girma da daukaka ya ba mu ikon zuwa wannan gari dan ci gaba da wa'azin addinin musulunci a gargashin wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna gargashin jagorancin Ashaq Isma'ila Idris Zakariya wannan alqur'ani mai girma wanda ake tabbata hujjoji a cikin sa tinjiya a wannan safiya yana da shekara 1429 da wata 6 da kwana 7 tinjiya malamai sun ba mu hujjoji da dama to ina so in mana bayani abinda ya shafi zumunci musamman karfafa zumuncin mu da iyayen mu ko dai iyayen ba sa duniya a raye ko kuma iyayen sun riga sun koma ga Allah sai karfafa zumuncin mu ga malaman addini wanda suke karantar da mu malaman sunna na zaure da kuma malaman sunna na ajujuwa da malaman sunna masu ba da fatawa sai kuma zumuncin da ke tsakanin mu da makwabtan mu da makwabci mai haƙi ɗaya da makwabci mai haƙi biyu da makwabci mai haƙi uku to kafin in koma zuwa ga bayanin zumunci din nan a wa'azin da Shaik Adam Ibrahim yayi mana a jiya wataƙila shi bai taɓa yin ɗariƙar tijaniya ba amma ni din nan na taɓa yin ɗariƙar tijaniya ba ɗariƙar nake so in gyara ba kullun ƙoƙari na in rusa ta ba in gyara ta ba zai yi wa akwai masana ɗariƙar tijaniya a nan wanda ko a daren jiya ko kuma safiyar yau na ji suna ƙoƙarin kare ɗariƙarsu ba da hujja ba da shirme a bayanin Shaik Adam Ibrahim na jiya ya kawo mana salatai na annabi sallallahu alaihi wasallam iri daban-daban sannan yayi magana akan yadda yan dariku suka ce annabi na zowa lokacin da ake karanta salatul fatih guda 50 wato anan suna bayani ne annabi na zowa a lokacin da ake karanta jawhara to jawhara din nan akwai sabon alƙawari akwai tsohon alƙawari wato ni dai kina taɓa yin ɗariƙar tijaniya kuma wanda ya bani wannan ɗariƙa a wannan lokaci fitacce ne sananne ne na shi ɗariƙar a gurinsa kuma shi ne malamin da ya karantar da ni wato in ce malami na uku wanda nayi karatu a gurinsa shi ne na uku amma ya mutu bisa ga sunna ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya jikansa a can Katsina State a garin Malumfashi wanda shi ya bani wannan ɗariƙa to bayanin da ya mani ni kaina kafin in fahimta a zo wa Shaik Isma'ila Idris Zakariya Allah ya ma Shaik Isma'ila Idris kyakkyawar sakayya Allah ya daga darajarsa Allah ya kiyaye mutuncinsa Allah ya kiyaye mutuncin mu baki daya Alhaji Adam Girbo ya bayani akan salati na annabi to saboda abubuwan sun mai yawa ya shiga fiqhu ya koma hadisi ya hawa sama ya koma alqur'ani ya kawo hujjoji iri daban-daban
to wannan salati na annabi sallallahu alaihi wasallam zan faɗi guraren da suke insha Allah ko da a cikin hadisan nan guda shida ko kuma in ƙara da wasu su kuma yan dariƙar tijaniya a cikin littafin da zan faɗi na hadisi to ya kamata su kuma tun kafin mu tashi to su ba mu hujja inda za a samu wannan ruwaya a cikin littafin da zan faɗi na hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam amma kafin hadisi akwai aya ta alqur'ani mai girma a cikin alqur'ani mai girma a sura ta 33 ko kuma suratul ahzabi aya ta 56 anan ne Allah tabaraka wa ta'ala yayi umarni ayi mu annabi salati dan shi Allah tabaraka wa ta'ala da mala'ikunsa sune ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati to idan mun ji wannan aya su kuma cikin alqur'ani sai su faɗa mana surar da za mu ji inda Allah ya bada umarnin ayi salatul fatihi sannan sai mu koma kan hadisin farko wato kafin ainihin asami su hahu sitti baki ɗaya me Allah ya ce إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله يقول ماذا دوكك يتي إن الله للي الله الله وملائكته دا ملائكونسا يصلون سنين صلاة على النبي bisa ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallam saboda haka sai Allah ya umarni ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda suka yi imani sallu alaihi ku yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa sallimu sannan ku sallama tasliman sallamawa to yayin da wannan aya ta sauka daga alqur'ani sahabbai sun tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam lallai Allah yayi umarni ya umarce mu mu yi salati a gare ka yaya za mu yi wannan salati a gare ka inna allaha amarana an nusalli alayka fa kaifa nusalli alayka fa kaifa nusalli alayka yaya za mu yi salatin a kanka sahabbai da suka yi wannan magana tana cikin littafin da ake kira tanwirul hawaliki mai majalladi ɗaya amma ya kunshi juz'i uku to a na farkon shafi na 179 amma wadda na bada shafin ta wato mai gajeren bugu ba irin wadda ake samu yanzu tsukakkiya ba wadda take bangwanta kwali ne ba shi da murfin komai ba shafi shi da leda ba kuma irin bugun na da wanda ba a samu koda wani gyara koda guda ɗaya ciki wannan tanuna hawaliki din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru dogon lokaci bai ce komai ba shi bashir wanda ya bada wannan hadisi yace inda mun san haka ne da ba mu yi gurin tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ce Allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa ahlil baitihi da haka sigar wannan salatin ya fara kun ga ba shine salatul fatihi ba to a wannan littafi wanda Imam Malik ya rubuta mun sami fassarar wannan aya ko kuma hujja da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada game da ayyukan salati to muna so malaman dariƙar tijaniya musamman na garin Gumau tunda yake yau Allah ya saukar da mu a Gumau su dubi girman Allah idan su musulmai ne su taimaka mu addinin Allah idan sun yadda da alqur'ani su faɗa mana ayat da ta yi magana akan salatul fatihi ko umarni bayan wannan an sami ainihin sahihul buhari a buhari inda ne na bincike ko kuma inda malamai suka bincika kun ne na cabka na ji na yadda Buharin da na duba inda ake karanta shi nawa mai majalladi hudu ne amma juz'i takwas to idan aka duba juz'i na bakwai shafi na 157 akwai salatin ibrahimiyya
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نمبا في العالمين واتوشين نسيح البهاري حديث فرقو جزئي نبقي شافي ندري ليا دهمسن دبقي idan ka duba muslim ne jazai hudu mai majalladi hudu jazai takwas idan ka duba na biyu shafi na 18 mai dogon kari mai jan mai ja takarda akwai salatin ibrahimiyya mai allahumma biyu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahima wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin Ibrahim ala ali Ibrahim fil alamina wannan akwai fil alamina innaka hamidun majidun to yan dariku na gumau idan ku musulmai ne idan kun yadda da Allah da alqur'ani kun yadda da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam to sai ku zo ku nuna mana a cikin muslim inda zamu samu ruwayar hadisi a ruwayar salati wato salatul fatihi nan dai mun sami salati na ibrahimiyya kuma salatan a kowane littafi sun fi guda 40 daban-daban idan ka daga ka je cikin sunan turmuzi mai majalladi 5 mai madarar takarda mai gajeren kari idan ka duba shafi na 302 babi na 347 hadisi na 482 a cikin turmuzi ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد akwai makamancin irin waɗannan salatoci daban-daban sunan turmizi mai gajeren kare mai madarar takarda mai majalladi 5 juz'i na 1 shafi na 302 babi na 347 hadisi 482 yanda riko na gumau ko zo ku nuna mana salatul fatiha cikin sunan turmizi daga turmuzi sai nasa'i idan aka duba shi kuma jazai na 3 shafi na 47 zuwa na 48 hatta salati wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake kewaye ka'aba da shi akan samu a cikin sunan turmuzi akwai gajeran sa akwai dogon sa wanda yake cewa allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli albayti hazu a karshe a cikin sunan nasa'i yan dare ko na gumau tunda a gumau muke kuma sunan wannan kasar dan gumau saboda haka nan dan Allah ku zo ku nuna mana salati na salatul fatihi a cikin sunan nasa'i in akwai daga sunan nasa'i sai a koma sunan abi dauda yana da majalladi 2 wanda ni na duba naji ana karanta shi na kuma rike inda malamai suka yi bayani mai madarar takarda mai gajeren kare mai makubar bango wato ajizai na 1 shafi na 258 hadisi na 981 nan ya fassara ayat da ta yi magana can cikin suratul arafi aya ta 157 wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya tabbatar musu shine annabi na ƙarshe an aiko shi zuwa ga duniya baki daya to amma tunda baki na ya wuce ya faɗi wannan aya kamata a kawo ta a sura ta 7 qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardh la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون تبارك وتعالى يأتي قل يا أيها الناس كتياكم متان إنني رسول الله إليكم جميعا ni manzo ne na Allah zuwa gare ku baki daya allazi lahu mulku samawati
wanda mallakar samai wal ardi da kasa take bakin take gurin sa baki daya. Ga kuma sifar la ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. To anan ne idan ahli sunna za su halala a zuci su la ilaha illallah, ba sa cewa la ilaha illallah, bambancin mu da yan dariko. To idan muka dakata anan, Allah mai girma da daukaka ya tabbatar da cewa la ilaha illa huwa yahyi, yana rayarwa, wa yumitu kuma yana kashewa. Tijjani an ce yana rayarwa yana kashewa a cikin munyatin muridi, kuma an ba da umarni ka aikata komai ba komai. Shafi na 47 rubutu bugun zariya. Saboda haka nan, amma Allah ya ce shike kashewa ya rayawa, kuma ya umarni sai fa aminu, ku yi imani ya ku mutane billahi da shi Allah madaukakin sarki wa rasulihi da kuma manzansa annabiyil ummi, wanda yake annabi ne ummi, an bashi alqur'ani ba tare da yana rubutu ko an rubuta ya karanta ba. Inda yana rubutawa yana karantawa ne ku ku hanu da abin da ya hane ku, la'allakum, zai yi walallai ta hata duna za ku shiru. Al'ummi din nan Allah tabaraka wa ta'ala da ya kira shi ummi, idan ka duba sunan Abu Dawud, sunan Abi Dawuda, saboda fahimtar wannan aya da san wannan aya da san wannan suna da annabi sallallahu alaihi wasallam yake, saboda Allah ya kira shi annabiyil ummi, domin ba a taɓa samun annabi daga cikin larabawa ba, dan ba su da wani littafi saukake sai dalilin manzo sallallahu alaihi wasallam. To da yazo ba da hadisi Abi Dawuda, shafi na 258 hadisi na 981, sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi, kaga ya fassara wannan aya. Saboda haka a ayar kuma Allah mai girma da daukaka ya ce la ilaha illa huwa. Amma ko a yau anan garin Gumau, yan dariko na Gumau, yan Gumau, mazauna Gumau, suna cewa la ilaha illallah, babu abun bauta sai babu, babu abun bauta sai babu, dan girman Allah tun daga sheikhin dariqa na Gumau ko na Bucester baki daya har zuwa ga almajiri kamata. Idan malamin ba zai zo ba, to ya zo nan mu tsaya, ga jama'a suna kallon mu, manya-manyan malamai su dakata, domin ko a yakin Badar na farko wanda kake karanta shi a cikin littafin Riyalus Salihina, wanda aka sadu ba bisa alƙawari ba, yayin da kafirai, manya-manyan kafirai masu ƙoƙarin danna addinin Allah da suka nemi manzo sallallahu alaihi wasallam ya mubaraza, sai wasu samari ƴan Madina suka ce a'a, ƴan Madina na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ka koma ai maka rumfa, ka kalle mu kurum, idan mun rasa rayuwarmu kai kuma Allah ya tsare ka, ka ci gaba da ida manzancinka. Annabi bai zo ba da su aka fara karawa. To saboda haka malamanmu suna jin mu, saboda haka duk wanda zai zo dan girman Allah ya zo. Ba zan karanta taron baya ba, ba zan maimaita abin da aka yi ba, amma dai sun sani na sani, a nan Gumau, a cikin dare a nan garin Gumau, a wani lokaci da ya wuce a nan garin Gumau, har yanzu sunan wannan kasar dan Gumau. Dan girman Allah, yan dariko na Gumau, ku zo. Allah mai girma da ɗaukaka a wannan aya ya faɗa babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Kafin zo bayanin halala, ina ba da hujjoji ne na salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka koma cikin Ibnu Majah, musamman wanda yake samu yanzu mai dogon kari ba irin na da mai cushen karatu mai rubutu ba, na yanzu idan ka duba jildin farko, shafi 292 babi na 25 hadisi na 903, akwai salatin annabi daban-daban. Ina nufin Ibnu Majah mai dogon kari mai jar takarda mai bakin bango, kare ka duba shafi na 292 babi 25 hadisi 903. Daga nan abinda ya gaba, akwai salati na manzon Allah daban-daban a cikin Ibnu Majah, ya ku ƴan Gumau, ƴan dariƙun Gumau, mushrikan Gumau, tijjanawa na Gumau, ko shi'awa na Gumau, ko ƙadirawa na Gumau,
ko saddamawa na gumau ko yantawaye na gumau ku zo ku bamu wata ruwaya daga cikin ibnu maja muta muta ahli sunna a duba wannan littafi shafi 292 babu 25 hadisi 903 ku hada karfi da tijanawa da saddamawa da kadirawa da saddamawa da shi'awa da saddamawa da yan gargajiya da saddamawa da yan tawaye da saddamawa ku hada karfi ku zo ku ba mu takurwaya idan an tashi daga ibnu maja mu sake komawa sunan darimi me ma kubar bango a duba jiz na daya shafi na 309 sunan darimi me ma kubar bango garan me madara takarda a duba jiz in farko shafi na 309 idan an tashi a sake komawa sharhi zarqani jiz na daya shafi na 334 babi na 107 hadisi 693 za a samu ruwaya ta salatin annabi daban-daban saddamawa da shi'awa da tijjanawa da kadirawa da yan tawaye da yan al'adar gumau garin gumau ku zo ku ba mu taku ruwayar ku faɗa mana inda za mu binciko salatul fatihi idan an tashi daga ibnu maja mu sake komawa sunan darimi me ma kubar bango a duba jiz na daya shafi na 309 sunan darimi me ma kubar bango garan me madara takarda a duba jiz in farko shafi na 309 idan an tashi a sake komawa sharhi zarqani jiz na daya shafi na 334 babi na 107 hadisi 693 za a samu ruwaya ta salatin annabi daban-daban saddamawa da shi'awa da tijjanawa da kadirawa da yan tawaye da yan al'adar gumau garin gumau ku zo ku ba mu taku ruwayar ku faɗa mana inda za mu binciko salatul fatihi saboda haka muna kiranku ku zo ku ba mu wannan Allah tabaraka wa ta'ala da ya faɗa a can wacan sura babu abin bauta daga siyasa shi to hailalar da yan tijjaniya suke yi irin abin da yan bori suke yi ranar juma'a idan ana zikiri za a fara abin akan tsafta idan ba ku manta ba wa'azi ne nake tunatar da ku irin nagarin dan Musa shekara 10 da suka wuce kasar din da ne masa suna kashi ya fi dariƙa a garin dan Musa a Katsina State idan ba a manta ba karatun ne nake maimaitawa anan amma wancan ya fi shekara 10 kashi ya fi dariƙar tijjaniya kashi ya fi dariƙa dan za ka shiga bayan gida an ce ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubisi wal khaba'isi wa min ar-rijsi najasi shaytanir rajim ka shiga bar kafar hagu idan zaka tsugunna kada kai tsireci daga baye sannan kai sai ka kusa kusantuwa da kasa idan a gida ne ko da shamaki ko babu an baka dama ka fuskanci inda kake so idan a daji ne kada ka ba kibla baya kar ka fuskanci alqibla kada kai arami kada kai asarari kada kai afako kada kai arami sannan ka kiyaye magudanar iska sannan ka kiyaye gurin zaman mutane sannan ka kiyaye inda mutane za su ganka sannan ka kiyaye inda mutane za su jika sannan ka rufe kanka dan ka a hango ka ce wane ne wancan in ka gama ka tabe zakarinka kai tatsa da karkada shine sattar lutur wanda ka karanta a cikin iziya sannan ka rike azzakarin ma da hayatsinka guda biyu sababa da ifhama in ka karkade da sauki in ka karkada da tsanani kayi bid'a ka ja azzakarin ka matsayi da sauki in ka ja da karfi kayi bid'a ka karkada shi dama da hagu sannan kai hoge in ka gama hoge ka sa ruwa har aka ce idan in ka taba duburarka wani abu na fita a gabanka to ka fara wanke duburarka kafin ka wanke gaba idan babu abin da ke fita a zakarinka ka fara wanke zakari sannan ka wanke dubura duk bayanin kashi ake fa sannan ka bude cinyoyinka sannan ka bada karfinka akan kafar hagu sannan kada kai magana sai da wani abu muhimmi in ka tashi ka sauka da kafar dama
kace ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhab anni al-adha wa afani tun a cikin iziya ka san kashi kashi wanda kake kana zubar da miyau kashi mai wari kashi wanda baka kallon masa sadda kake yi amma har gashi da yana da ladabi guda 1111 guda 14 saboda haka ashe kun ga kashi ya fi dariƙar tijaniya kashi ya fi shi'a kashi ya fi saddamanci kashi ya fi kadiriya kashi ya fi al'ada dan shi akwai ilimi a cikinsa sannan kuma idan kai kayi ibada idan za ka sauka da kafar dama aka san masallaci kashi kenan to wannan kashi sai gashi yan dariƙar tijaniya addinin da suke cewa addini ne da farko kashi dai ga yadda aka ce za ka yi kashi ga yadda aka ce in ka gama ga yadda za ka yi in za ka shiga ga abin da za ka ce in za ka fita ga abin da za ka ce in ma ba za ka iya karatun ba ka ce bismillahi in za ka shiga in za ka fito ka ce alhamdulillah a takaice kurin to sai gashi dariƙar tijaniya ita dariƙar tijaniya in ka dube ta bori ce babu maraba tsakanin tijaniya da bori idan baka gane ba ka rabe babu laifi ka ga abu dan ka kare mutane daga sharrinsa ai idan baka gane bori baka kalla dan ka zo kai wa'azi ka kawo ayar da za ta rusa bori to sai ka je kalabe a masallaci ranar juma'a idan ana zikirin juma'a da farko muqaddami zai bada umarni idan sun sa kiblar su wato kyalle bismillah za ka ji an fara gyaran murya dan kada majina ta tare bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سي كرنت فاتحة اي سنة ين أبا ميكيو هكا سكي يبا اني مادن انا كويوني سابو ده هكا نن سي أشيتو بسم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كاكا فسرسا babu abun bauta da gaskiya sai babu dan kun sani ko gurin kiran sallah a rubuce la ilaha illallah ne to amma saboda kaida arabiya kace la ilaha illallah ko gurin ikama allahu akbar allahu akbar amma saboda kaida arabiya allahu akbar allahu akbar kun ga ashhadu an la ilaha illallah sai kace ashhadu an la ilaha illallah kun ga hayya ala salati ne sai kace hayya ala salah kun ga hayya ala falah ne sai kace hayya ala falah kunga kada qamati salatu ne sai ku ce kada qamati salah kunga allahu akbar ne amma sai a ce allahu akbar kunga la ilaha illallah ne amma sai a ce la ilaha illallah allah to amma su ailam alif suke tawa sai su koma da kansu baya rawa to idan sun sake kamar dan bori ne an fara kidin garaya ko ƙwarya ko molo ko goge ko amada ko sanfara ko kara ko duma ko kalangu ko tsuntsiya ko sanfara ta malam sayyidu kun san dai katsina na fito akwai karatu a katsina da na zamani da na addini sannan akwai matsiyatan yan bori a katsina saboda haka nan borin tsafi ne idan an fara kidan za ka gansu da ado suna rawar cikin natsuwa to da kalangun ya ratsa su ko amadar ta ratsa su ko sanbarar ta ratsa su ko karan ya ratsa su ko duman ya ratsa su ko gogin ya ratsa su ko molan ya ratsa su to sai kan ya fara rawa sai a fara dumautuwa to haka nan yan dariƙar tijaniya ka lura dan girman Allah idan sun shiga masallaci idan an fara la ilaha illallah cikin natsuwa ga turare na tashi ga kyalle to san sai kan fara la ilaha illallah la ilaha illallah wato idan an fara nishi za a rika fidda wata yagunna can karshe la ilaha illallah la ilaha illallah la to sai a koma sam la ilaha illallah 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 bi ma'ana wannan fasara ƴan ɗariƙun gumau ku zo ku fasara fasara a bayyane babu abin bauta sai babu babu abin bauta sai babu babu abin bauta sai babu wannan ne abin da suke faɗi dan girman Allah ƴan ɗariƙun gumau ku zo nan garin gumau a ƙofar mai garin gumau a ƙofar fadar gumau ga izala ta sauka a gumau a ƙofar sarkin gumau
dan girman Allah ku zo in ba haka kuke ba. Amma abin mamaki wannan kungiya mai albarka ta Shaik Isma'il Idris Zakariya, ko mutun yaki ko mutun yaso, sai gashi ta wayar da kan mutane. Dan girman Allah ku dubi taron jama'a, akwai mutumin da ya sai tare jama'a kamar wannan? Babu. Sannan ga zaman lafiya, ga addini, ga fahimtar addini. To sannan idan an gama wannan, akwai masu wazifa ta safe, akwai masu yin ta yamma, akwai waɗanda sai sun yi sallar magariba, to sai a dasa wazifa kafin isha'i. To a sabon alƙawari jauhara 12 ake yi. Duk mutumin da ya san ɗariƙar tijaniya, ko da muƙaddami ne, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, ban jin shakka ya zo nan tun daga jemage dai na koya jemage, wataƙila shi ma bai je magen ba. Kuma tun kafin in balaga na fara ɗariƙar tijaniya, ya zo mu karanta ɗariƙa dalla dalla. Sannan kuma ƴan ɗariƙa ne suke yin tauhida, in ya gama in sauka a ƙasa a ewo mana yashi rairaye mu zuba tauhida. Wallahi tallahi ba alfahari ba, wallahi tallahi mu sauka a ebo mana rairaye mu zuba tauhida, ya san na santa. Bayan tijaniya idan ka shiga, to a jauhara ta 7 anan ne aka ce kai imani manzon Allah ya zo da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Usman da sayyidina Aliyu, sai aka hazzafa tijani. To idan za a baka, sai a ce to kai imani da tijani. Amma a karancen za ka karanta a Ifadatul Ahmadiyya, ja sosai ba wadda ake samu yanzu ba, shafi na 36 a haraful mimi, ka je ka bincika. Suka ce man tayammama la yaqra'u jawharatal kamali wa yaj'al makaniha 20 min salatil fatihi lima ughliqa li annaha la tuqra'u illa bi taharatil ma'iyya wal firashi 11 alladhi yasaw 6 min an-nas li annahu sallallahu alayhi wa sallam yahrudu wal hulha 4 inda sabi'ati min al-jawharati. To yaran da nema Shaik Adam girba kenan a jiya, nace shi bai taba yin dariga ba, yana can yana aikin soja. Allah ya kara mai girma aikin soja, amin. Wato Captain Adam Girbo. Saboda haka kai dan tijaniya, kai dan gumo, kai da ji, kai ka san na san tijaniya, kuma da can na tijaniya, yanzu ko ina bin sunna. Ibadatul Ahmadiyya jis sosai ta da shafi 36 haraful mimi, dan tana tafiya da harafi harami ne, harafi harafi. Abinda aka rubuta barin ƙara karantawa kafin ya ji ya zo. Man tayammama la yaqra'u jawharatal kamali wa yaj'al makaniha 20 min salatil fatihi lima ughliqa li annaha la tuqra'u illa bi taharatil ma'iyya wal firashi dahira alladhi yasaw 6 min an-nas li annahu sallallahu alayhi wa sallam yaradu wal hulafa 4 inda sabi'ati min al-jawharati. Suka ce wanda ya tayammama bai karanta jawharatul kamali. Idan an zo karatun jawhara a tsohon alƙawari guda 12 shine wanda ya kyautata, wanda bai kyautata ba tsohon alƙawari ya jawhara guda 11. Saboda haka sai ya sanya salatul fatihi guda 20 a matsayin jawharatul kamali guda 1, li'annaha dan ita jawhara la tuqra'u, kun ga sai aka kawo abun mabanin alal majhuli, la tuqra'u ba a karanta ta illa bi taharatil ma'iyya, sai da alwalla da tsarki irin na ruwa, wato ma'iyya tsarki na ruwa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato da shimfiɗa mai tsarki, sai suka ce Allah zai shimfiɗa, sai suka mai da shi namiji anan wanda za ta wadaci ainihin mutane guda 6. Sai aka ce li'annahu, domin shi annabi yana halarta da halifofi guda 4. To anan a rubuce sai suka hazzafe, bi ma'ana suka shafe sunan tijani a gurin, sai an bashin fada mai tsarki. Saboda haka dama sharadi ne in za a yi wannan da'ira bayan kyallan ma, wato sai an bar gefe gefe gefe, inda misalin inda mutum 6 za su shigo za su zauna a tsakiya. Annabi na halartowa inda sabi'ati a gurin guda 7 min al-jawharati, daga jawhara. Saboda haka ba a karanta jawhara a sama, ba a karanta ta a jirgin ruwa, ba a karanta ta a mota. In wani abu dabba ta tsare ka a sama, ba za ka karanta jawhara ba. Amma ka duba fiqhun malikiya, yaya mutum zai yi sallah inda babu ruwa babu ƙasa? Wasu malamai suka ce yayi ba zai maida ba,
wasu suka ce ba zai yi ba sai ya san ɗayan biyu, wasu suka ce ba zai yi ba kuma ta faɗi lokacin ta ya fita. A fiqhin malikiyya akwai wannan sabani. Magana alwa, magana sallah, idan ka samu ainihin ruwa wato kai alwala, idan baka samu ruwa ba kai taimama, zaka karanta alqurani da taimama, zaka yi sallah da taimama, zaka yi dawafi da taimama, har ma zaka iya hada dawafi da karanta alqurani da sallah in kai niyyayin taimama guda daya. Amma mai Allah madaukakin sarki nan Tijjani ya faɗa ifatul ahmadiyya shafi 36 harful mimi. Allah madaukakin sarki ya bamu dama cikin alqurani sura ta 5 aya ta 6, Allah tabaraka wa ta'ala ya kira masu imani idan za su yi sallah babu ruwa, mai Allah ya ce: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم